Assalamu alaikum, za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin littafin marubuciyar nan Hawa Shehu Aliyu na Nida Habeeb. Bala direba ne ya shigo ɗauke da sallama a bakinsa. Ya shigo falon ya ƙyalla ido ya ga Halisa ya daka wani uban tsalle yana murza idanun shi ya ce boss, ya kasa furta abin da yake son faɗa sai faman maimaita sunan boss yake yi. Madam Hindu ta daka mishi tsawa, kai Bala, wannan wani irin sakarci ne, ina matuƙar yaba wa ƙoƙarin Habeeb da yake iya zama da kai. Wani abin mamaki duk inda yake jefa ƙafa yana tare da kai. Bala direba ya cire facing cap ɗinsa ya suma fifita da ita ya ce madam wallahi aljana da gani a falon nan. Habeeb ya ja dogon tsake mike zafin ran da sauri. Bala ya nufi wurin shi ya ce boss dubi can ka gani, aljanar ka ce a zaune, dama ni na san za ta biyo ka. Ka san aljanu sun fi son kyawawa irin ku, ka shiga uku boss. Aure ka za ta yi. Cikin tafarfasar zuciya Habeeb ya wanka masa mari. Shut up Bala, I think you are insane. Ya tura Bala ya haura sama da gudu a tsorace. Madam Hindu ta juya wurin Bala ta ce aljana kuma Bala, ina aljanar take? Bala ya nuna Halisa da yatsa ya ce ga ta nan zaune kusa da ke madam. Sau uku muna haduwa da ita a Yobe, kuma kowanne haduwa da muka yi da ita sai ya ɗauki dogon lokaci kafin mu sake ganin ta. Madam ta girgire da dariya ta ce Bala, wannan Halisa ce ba aljana ba, amma zo ka bani labarin yadda haduwar ku ta kasance. Nan take Bala ya kwararo wa Madam Hindu labarin haduwar su da Halisa. Madam Hindu ta ce Halisa, abinda Bala ya faɗa gaskiya ne? Halisa ta daga kai, me yasa baki sanar da ni kin taɓa haduwa da Habeeb ba? Momin gani ne haduwar ba ta da muhimmanci, ta faɗa cikin rawar murya. Madam Hindu ta yi shiru alamar tunani. Nan take zuciyarta ta fara saka mata wani abu. To a sako alkhairi mamsi. Masoyan ni da Habeeb ku yi haƙuri 2 days. Tsawon lokacin Madam Hindu ta ɗauka tana sake-sake, daga bisani ta ɗago ta dubi Halisa wacce ta sar da kai ƙasa kamar mai ɗaukar karatu. Tausayinta ya kama ta har ta ji a zuciyarta lallai ita ce za ta kawo ƙarshen matsalar Halisa. Muryar Bala direba ce ta dawo da hankalin Madam Hindu. Ta juya wajen Bala da ke durƙushe a gabanta. Madam ki taimake ni kada na rasa aikina, domin yadda na ga boss ya harzuka kwanan tona zai iya ƙarewa a gidan nan. Madam Hindu ta yi dariya ta ce Bala, kai da Habeeb ba a shiga tsakaninku. Matsayi biyu kake takawa a wurin shi, kai ne direban shi kuma kai ne PA, personal assistant. Gaskiya Bala kai ɗan gatan Habeeb ne. Bala direba tamkar zai rusa ihu ya ce wallahi madam, a wasu lokuta boss san baya la'akari da matsayin mutum, kai tsaye yake tsula maka tsiya. Cikin salon tafiyar shi ta kasaita yake taka staya, hannun shi ɗaya na cikin aljihun wandon shi. Ba tare da ya kalli wanda ke falon ba ya nufi kofar fita. Takun tafiyar shi kaɗai Halisa ta ji, amma sai da gabanta ya faɗi. Da sauri momi ta dakatar da shi. Habeeb fita za ka yi ne? Ya wani ɓata fuska kamar zai yi kuka ya ce eh, amma kuma za ka fita ne ba tare da Bala direba ba, ko kana nufin kai za ka yi direbin da kanka? Whatever ya faɗa kai tsaye. Look son, I know you can drive, musamman yadda ababen hawa suke cunkoso a garin Lagos. Ka yi haƙuri ku tafi da Bala. Dafe goshi ya yi da alama ya fara gajiya da surutun momi nashi. Mom, bana buƙatar Bala, I can manage with myself, amma ke za ki iya ɗaukar shi aiki, cause I don't need him anymore. Madam Hindu ta yi murmushi ta ce ba na son fitar ka kai kaɗai Habeeb, ka yi haƙuri ku tafi tare. Da sauri Bala ya zube gaban shi ya ce I'm sorry boss, na san na yi laifi amma ba zan ƙara ba. Halisa ta ja tsaki a zuciyarta ta ce dube yadda ake rarrashin shi, sai ka ce wanda aka yi wa wani laifi. Dan renin wayo kawai, wallahi na tsani mutum mai girman kai. Murya shi ta katsewa Halisa zancen zucin da ta baza kunnenta domin ta ji abin da zai faɗa. Mum, na tsani mutum mai surutu a rayuwata, sai kuma gashi shine halayyan Bala. Duk abin da idanun shi suka gani mishi sai ya fallasa ya ƙarasa magana haɗe da gallawa Bala harara. Madam Hindu ta ce duk abin da baka so daga yau zai kiyaye. Habeeb ya miƙe kafaɗa haɗe da cewa mom, I have to go.
ya juya ya fice daga falon. Madam Hindu ta juya wurin Bala ta ce, tashi ku tafi. Bala da sauri Bala ya miƙe ya bi bayan shi. Halisa ta taɓa baki ta ci gaba da zancen zucinta. Kai amma wannan guy ya ƙware da wulaƙanci. Sunan shi sam bai dace da shi ba, saboda Yaya Habeeb ɗina is very simple man. Da ƙyar ka ga Yaya Habeeb ɗina ya yi fushi, amma wannan he's always angry, fuska a murtuke, so arrogant. Halisa da saurin Halisa ta ɗago ta ce, na'am mommy, da alama ke ma zaman gidan nan ya fara isar ki ko? Murmushi Halisa ta yi ba tare da ta ce komai ba. Madam Hindu ta miƙe tsaye haɗe da cewa ina zuwa. Ta nufi upstairs yayin da Halisa ta saki ajiyar zuciya ta ce, Allah ya sa mayar da ni gidan Aunty Zuwairiya za ta yi, saboda jin kaina nake tamkar prisoner. Ga zuciyata ta hana ni sukuni, na zama heart restless, musamman duk lokacin da idanuna suka yi tozali da Habeeb. Nakan tsinci kaina cikin matsanancin faɗuwar gaba. Har Madam Hindu ta fito Halisa bata sani ba, sai da ta dafa ta a tsorace. Halisa ta juya cikin tausayawa. Madam Hindu ta ce, Halisa ki daina yawan tunani, kada ya shafi lafiyarki. Murmushi Halisa ta yi. Madam Hindu ta ci gaba da faɗar, mu je ki raka ni unguwa, saboda na fahimci cewa kin gaji da zama guri ɗaya. Tana gaba Halisa na biye da ita har suka isa parking space. Da gudu direban Madam Hindu ya ƙaraso ya buɗe mata mota ƙirar BMW 6 Series. Halisa da Madam Hindu suka shiga. Yawo suka yi sosai. Halisa ta ga garin Lagos sosai, sai ɗan banzan goslon tsiya. Madam Hindu ta yi waya da Halisa shopping na gani na faɗa ready made na da jallabiya masu matuƙar kyau da tsada. Sai around 10:30 PM suka dawo gida. Sai ƙarfe 10:30 suka dawo gida. Adewale ya yi fakin ya buɗe wa Madam ƙofa yayin da Halisa ta buɗe wa kanta. Adewale ya taya ta kwashe bag haɗe da ledojin da suka yi shopping a falo. Suka zube kayan. Madam Hindu ta ce, Halisa ki ƙarasa da kayan nan ciki, duka naki ne. Halisa ta duga ƙasa ta yi wa Madam Hindu godiya. Da sauri Madam ta ɗaga ta, haba Halisa, me haka? Duk abin da na yi miki bana buƙatar godiya, saboda na ɗauke ki tamkar Hanna. Halisa ta yi murmushi ta ce, duk da haka na gode momi, Allah ya saka miki da alkhairi. Amin. Halisa ki je ki kwanta. Madam na karasa magana ta nufi bedroom ɗinta. Halisa ta kwashe kayan ta nufi bedroom ɗin Hanna. Tsananin gajiya da ta ɗebo ga kuma bacci fal idon ta yasa ta haura right tire ta a maimakon ta haura left, wanda zai sada ta da room ɗin Hanna. Sai ta haura right na fat ɗin Habeeb kai tsaye ta murɗa handle ta shiga bedroom ɗin Habeeb. Tana shiga ta jefar da kayan hannunta da yake ɗakin akwai duhu. Sam bata lura da Habeeb da ke kwance. Wani juyi ta yi ta cire mayafinta haɗe da ɗan kwalinta ta jefa bisa bed, suka faɗa kan fuskar shi. Daga bisani ta nufi switch ta kunna wuta. Hasken ya gauraye ɗakin karab. Idanunta suka sauka akan bed. Habeeb na kwance yayi matashin filo da hannayen shi, fuskar shi na lulluɓe da mayafinta da ta jefa akan bed. Halisa ta zaro ido, jikinta ya ɗauki rawa. Ta soma ja da baya a hankali. Ya cire mayafinta da ke kan fuskar shi ya jefa mata ba tare da buɗe idanun shi. Ya fara magana ɗaya bayan ɗaya, sai ka ce mai koyon magana. Hi, what are you doing in my room at this time? Cikin sarƙewar murya Halisa ta ce, I'm so sorry, I made a mistake. I'm looking Hannah's room, but I am so sorry. Hey, shut up. I don't want any apologies from but just pack your thing and leave my room right now. A tsorace Halisa ta tattara kayanta, jikinta na rawa. Ta buɗe ƙofa ta fice. Tsananin ruɗewa ya sa Halisa ta kasa gane inda za ta dosa. Dole ta koma downstairs falo. A nan ta yi tsaye. Daga bisani ta haura ɗakin da zai sada ta da room ɗin Hanna. Tana shiga ɗakin ta jefar da kayan hannunta ta faɗa kan gado. Ta soma zancen zuci. Wai garin Yaya na je room ɗin Yaya Habeeb. Gaskiya na gaji da gidan nan
gaba ɗaya na ji garin Lagos ya fita mai a rai. Tun zuwa na ban yi waya da Ami ba, gashi na baro phone ɗina gidan Aunty Juwairiya, ballantana na kira Yaya Samman ya haɗa ni da Ami. Gidan nan ban haɗa komai da su ba, ya kamata zuwa yanzu a ce na san lokacin da zan ɗauka a gidan nan, domin ba zan iya ci gaba da zamansa ba. Bana ji ko 1 week zan iya karawa a garin nan. Ta bangaren Habeeb kuma, Halisa na fita ya ja tsarki, ko uban me yarinyar nan za ta zo yi ɗaki na oho. Na tsani yarinyar nan, san bana son ganin ta. Duk lokacin da idanuna suka yi arba da ita sai na da ji tsanarta na ƙara yaduwa a zuciyata. Washe gari tun misalin karfe 10:44 Halisa ta farka, ta yi wanka, ta shirya cikin ɗaya daga cikin jallabiyas ɗin da Madam Hindu ta siya mata. Rigar black color ce, an yi mata ado da blue color stone. Ta yi rolling da mayafin rigar, duk da bata yi make up ba. She looked very beautiful. Ta nemi gefen bir ta yi zaune, ta zabga uban tagumi, zuciyar ta cike da tunanin yadda za a yi ta fita, saboda tana masifar tsoron haɗuwa da Habeeb. Idanunta suka cika da ƙwalla, jin ƙarar buɗe ƙofa ya sa ta yi maza ta goge hawayen fuskar ta. Madam Hindu ce ta shigo, jikinta sanye da atamfar Sheraton, ta yi matuƙar karɓar fatar ta. Halisa, me kike yi ɗaki har yanzu baki fito kin yi breakfast ba? Halisa ta yi murmushi yaƙe ta ce, Mommy yanzu nake son fitowa sai kuma gaki. To tashi mu tafi. Halisa na kammala breakfast ta nufi ƙaramin falo, ta zauna ƙasa kamar yadda ta saba. Hankalin Madam Hindu ta juya wurinta, cikin murmushi ta ce, Halisa har yanzu kin ki saki jikinki, sai wani ɗari-ɗari kike yi. Halisa ta yi murmushi haɗe da isar da kai ƙasa. Ƙamshin turaren intense man ya cika falo. Da sauri Halisa ta dago, idanunta suka sauka akan fuskar shi. Yana sanye da coat red color da black color trouser. Hannun shi na cikin aljihu yayin da ɗayan hannun riƙe da fayil, fuskar shi a haɗe, sam ba alamar fara'a tare da shi. Kai tsaye ya nufi kusa da Madam Hindu ya zauna kamar mai raɗa, ya ce, Good morning, morning son, da fatan ka tashi lafiya. Lafiya ƙalau Mommy. Ba tare da Halisa ta ɗago ba ta ce, ina kwana ya Habeeb? Ya yi ignoring nata tamkar wani kurma, ya ci gaba da maganar shi. Mom, ga waɗannan document za ki sani nasu, zan wuce da su Abuja. Madam Hindu ta bata fuska ta ce, Habeeb baka ji Halisa na gaida ka ba? A wulaƙance ce, lafiya. Sanin halin shi da Mom ta yi yasa bata yi masa complain akan yadda ya amsa gaisuwan da Halisa ta yi masa ba, sai kawai ta yi ignoring nashi haɗu da karɓar document ɗin. Ta yi silent phone ɗin shi ya yi ringing, ya miƙe cikin yanayin tafiyar shi ta ƙasaita ya fice. Yayin da a fakaice Halisa ta bi shi da kallo, cikin zuciyarta ta ce, banza ɗan girman kai, shi wannan da Allah ya yi shi gidan sarauta da ban san iya adadin iskancin da zai dinga tsulawa mutane ba. Madam Hindu ta katsaita ta hanyar kiran sunanta. Halisa, karɓi fayil ɗin nan ki kai ma Habeeb, na san halin shi da mantuwa, zai iya tafiya ya manta da su, daga baya ya dinga yi min ƙorafi. Cikin sanyin jiki Halisa ta karɓi fayil ɗin ta fita. Tana fita ta hango shi a parking space. Bala direba ya buɗe mishi mota zai shiga, da tazaran da ke tsakaninsu zai iya tafiya kafin ta ƙarasa, sai kawai ta yi decided ta kwala masa kira. Yaya Habeeb ta faɗa da ƙarfi ba tare da ya juya ba, ya tsaya cak. Ganin haka ya sa Halisa ta kwasa da gudu. Habeeb da ke tsaye, zuciyar shi tamkar za ta kama da wuta, jin sautin gudun ta ya ƙara harzuƙa shi. Ya tsari ya ga mace na gudu. Da sauri ya shige mota. Halisa ta ƙarasa tana sauke numfashin gudun da ta yi. Ta dafa ƙofar motar ta ce, Yaya Habeeb gashi Mommy ta ce na kawo maka. Da ƙarfi ya fisge fayil ɗin har yana haɗawa da yatsun Halisa. Garin fisgar fayil, zobenta da na azurfa ya sulluɓe sakamakon ramar da ta yi. Zoben ya daina tsayuwa a yatsanta. Halisa ta matsa daga jikin motar tana yarfa hannu cikin ƙunar zuciya. Ya ce da Bala, kai tsayuwar me kake yi ne? Jiki na rawa Bala ya buɗe ƙofa ya zauna a seat ɗin gaba, yayin da Adewale direban Madam Hindu ya ja mota ya nufi gate. Halisa ta biyo su da kallo, daga bisani ta nufi cikin gida, zuciyar ta cike da ɗimbin tsanar halayen Habeeb. Airport Adewale ya ajiye su. Fitowar da Habeeb zai yi ya ga cikin motar zobe ya faɗo daga jikinsa. Ya duka ya ɗauki zoben yana jujjuya shi ras gaban shi faɗi sakamakon ganin sunan da ke rubuce a jikin zoben. Nida Yaya Habeeb, ya faɗa a bayyane. Me wannan sunan yake nufi? Me yasa gabana ya faɗi? Anya ko yarinyar nan ba bibiya na take yi ba?
nan take ya tuna da haɗuwarsu da kuma ganin da ya yi mata a gidansu. Halisa na shiga cikin gida ta koma mazauninta ta zauna. Madam Hindu ta dube ta cikin kulawa ta ce, kin bashi fayil ɗin? Halisa ta daga kai. Madam Hindu ta ci gaba da kallon TV yayin da Halisa ta sadda kai ƙasa ta soma aikin nata wato tunani. Madam ta juya ta tura wa Halisa ido ganin yadda ta zurfafa a tunani. Tausayinta ya kama ta. Nan take ta ƙudiri aniyar sai ta kawo wa Halisa ƙarshen matsalarta, saboda yarinyar ta shiga ranta matuƙa. Abuja, misalin ƙarfe 12:15 flight ɗin ya ɗauko fasinja daga Lagos ya sauka a airport na Abuja. A hankali Habeeb Lamido yake saukowa daga staya na jirgi. Bala direba yana biye da shi a baya. Direbin Madam Hindu na Abuja ne ya yi fikin nasu kai tsaye gidan Habeeb Lamido da ke Garki. Direbin ya dosa yayin da Habeeb Lamido ke ta fama da zancen zuci na haɗuwan da 'yan mata kala-kala daban-daban. Ban taɓa haɗuwa da very smart girl irin Halisa ba. Zuciyata tana bani cewa Halisa ta zo ɗaukar fansan abin da na taɓa yi mata, ko kuma ta faɗa a tarkon suna shi yasa take bibiya na. In ko ɗaya daga ciki ya kasance gaskiya, lallai sai na wulaƙanta ta. Cause ban taɓa haɗuwa da yarinya da na ji farar ɗaya na tsane ta irin ta. Kamar daga sama ya ji sautin muryar Bala direba yana faɗar, boss mun iso gida. Habeeb ya sauke ajiyar zuciya haɗe da fitowa daga cikin motar. Bayan kwana biyu, Halisa na kicin tana wanke plate da cup ɗin da suka yi amfani da su, kasancewar yau Sunday Janet tana church. Madam Hindu kuma ta fita, ba yadda bata yi da Halisa su tafi tare ba. Halisa take a cewar ta ba ta jin daɗi. Cikin sanyin jiki take wanke plate ɗin. Ƙamshin turaren intense man da ta shaƙa ya haddasa mata faɗuwan gaba. Lamido ne tsaye a ƙofar kicin yana aika mata kallo mai cike da tsana. Cikin tsananin tsoro Halisa ta juya karab suka haɗa ido. Da sauri ta sadda kai ƙasa. Habeeb ya ja tsaki ya ƙarasa shiga kicin ɗin. Cikin muryar shi mai matuƙar daɗi ya fara magana kamar mai raɗa. Ke uban me kike jira a gidan nan da har yanzu baki tattara ko matsanki kin bar mana gida? Wani irin shock ya ja Halisa, jikinta ya fara shocking. Ta kasa furta ofan da ya daka mata tsawa. Ke ba magana nake yi da ke ba? Ya ƙarasa magana cikin ƙunar zuciya. Muryar ta na rawa ta ce, don Allah ka yi haƙuri, ba laifina ba ne. Mommy ce har yanzu bata bani izinin tafiya gida ba. You are very stupid. Kina nufin mom ce mai laifi? Ashe baki da mutunci. A lokaci ɗaya mamaki haɗe da tsoro suka yi nasarar lullube Halisa. Ko kwakwaran motsi ta kasa, yayin da haushinta ya ƙara turnuƙe Habeeb a harzuƙe. Fisgo hannunta ya ce, wai ke me kike takama da shi? Waye ubanki duk faɗin Afirka da har zan yi miki magana ki ignoring nawa? Hawaye suka wanke fuskar Halisa. Tsanar Habeeb ta kanainaye zuciyarta. Da ƙarfi ta bincike hannunta, sai dai kash, ta kasa ƙwace hannun nata. Ranta a ɓace ta ce, dalla malam ka sake min hannu. Kallon uku saura kwata ya watsa mata, ya yatsa fuska cikin sigar wulaƙanci ce, ki ƙwace hannunki mana. Halisa da girgiza kai ta ce, kai kanka ka san da zan iya ƙwace hannun nawa ba zan tsaya ina roƙon mutumin da bai san daraja da ƙimar ɗan adam irin ka. Da ƙarfi Habeeb ya murɗe mata hannu ya ce, kin tafka babban kuskure na shigowa rayuwata. Tuni na gano cewa kina bibiya na, kuma sai na tabbata miki da cewa ban san darajar ɗa da ƙimar mace banza 'yar iska irin ki mai bin ɗa namiji har gidansu da wannan neman gindin zama da kike yi a wurin Bob. Da fitowa kika faɗa mata gaskiyar dalilin zuwan ki gidan nan. Halisa ta zaro manyan idanunta masu cike da tsoro, ta haɗiye miyau masu masifar ɗaci, ta rushe da matsanancin kuka ta ce, kar ka jefe ni da munanan kalamai Yaya Habeeb. Don ina zaune a gidanku ba shi zai baka damar ka faɗa min magana son ranka ba. Ka tambayi mahaifiyarka, za ta faɗa maka dalilin zamana a gidanku. Habeeb ya kalla mata harara haɗe da cewa, ke munafuka, ni fa na gano cewa abu biyu ne
ya kawo ki gidan nan, ko dai kin zo ɗaukar fansan wulaƙancin da na yi miki a baya, ko kuma kin zo neman soyayya ta. Jin wannan furici na Habib ya ƙara ruɗa Halisa, ta runtse idanunta tana kuka kamar ranta zai fita saboda zafi biyu Habib Lami ya haɗa mata, ga zafin murɗe mata hannu da ya yi, ga kuma na maganganun da yake ta faman gasa mata. Yayin da Habib ya ci gaba da cewa, bara na faɗa miki, ko a ƙafa aka ɗaura min ki zan kwance na yar, cause na fi ƙarfin ki. In fact ban taɓa jin na tsani wata ƴa mace ba sai a kanki. Don haka ki daina yaudarar mom ta hanyar ihun da kike yi kina cewa Yaya Habib ya mutu ba zai taɓa dawowa gare ki, wai ke ga ki ƴar duniya. Halisa ta buɗe idanunta ta soma watsawa Habib kallon mamaki, daga bisani ta ce, tur da wannan dakushasshiyar kwakwalwar taka da har ta sanya maka tunanin cewa ni Halisa ina son ka. Me zan yi da kai? Bana ɗaya daga cikin shashashun ƴan matan da kuɗinka da kyawawan surarka za su ruɗa, kuma yau ɗin nan zan bar maka gidanku, bara ka ƙara gani na ba har abada. Habib Lamido ya ja tsaki, wurgar da hannunta da ya ƙarfi ya juya cikin tafiyar shi ta ƙasaita ya fita daga kicin ɗin. Halisa ta durƙushe ƙasan tiles ta fashe da kuka, ta so da na sanin zuwan ta garin Lagos. Da ƙyar ta miƙe tsaye ta nufi room ɗin Hanna, ta faɗa kan bed ta fara zancen zuci. Ashe Habib Lamido mahaukaci ne in ban da hauka, don kawai ya ganni a gidansu zai ce ina son shi? Sha kawai, bai ƙaramar ƙwaƙwalwa. Nan take ta fara tunanin rayuwarta da Yaya Habib. Da Yaya Habib yana raye, me zan zo yi a garin Lagos da har wannan arogar zai sami damar wulaƙanta ni? Halisa ta ci gaba da shekar kuka. Madam Hindu ta murɗa handle ta shigo ɗakin, ta hango Halisa kwance tana kuka. Da sauri ta nufe ta. Halisa, lafiya, me kike yi ma kuka? Cikin murya kuka Halisa ta ce, Momi, gida zan tafi, ina son ganin Amina, na gaji da garin nan. Ta ƙarasa magana haɗe da rushewa da kuka. Madam Hindu ta rungume ta ce, haba Halisa, don kina son zuwa gida shine zaki dinga kuka? Ki maza ki share hawayen ki tashi mu tafi, na ajiye ki gidan Juwairiya gobe Sa'ud da saka ki a flight ta koma Yobe. Da sauri Halisa ta kankame Momi ta ce, na gode Momi, Allah ya sake miki da alkhairi. Madam Hindu ta ɗago ta tana murmushi ta ce, amin Halisa yar gidan Momi. Jiki na rawa Halisa ta haɗa kayanta. Madam Hindu sai faman dariya take yi mata haɗe da tsokanarta. A haka suka fice daga gidan. Zuciyar Halisa cike da farin ciki ta bar ma Habib gidansu. Suna isa gidan Juwairiya tun kafin Ajiwale ya buɗe mata ƙofa ta buɗe da kanta ta fito. Ajiwale ya buɗe wa Madam Hindu ƙofa ta fito tana Ajiwale ya buɗe wa Madam Hindu ƙofa ta fito tana dariya. Ta ce, Halisa, sai murna kike yi zaki tafi ki bar Momi ko? Halisa ta rufe fuskarta da tafin hannunta. Juwairiya na ganin su ta fara washe haƙora saboda kullum sai yayi Salman ya kira waya ya tambayi Halisa. Madam Hindu ta zauna a falo yayin da Halisa ta nufi ɗakinta. Juice da ruwa masu sanyi Juwairiya ta kawo Madam Hindu ta tsiyaya mata a glass cup ta miƙa mata. Kurɓa ɗaya zuwa biyu Madam ta yi ta ajiye cup ɗin bisa stall ta juya tana facing Juwairiya ta ce, Juwairiya, akwai magana mai matuƙar muhimmanci da nake son zan yi da ke akan Halisa. Tun daga lokacin da na ɗaura idanuna a kanta na ji ta shiga raina matuƙa. Na yi matuƙar tausayawa Halisa a dalilin labarin rayuwarta da Yaya Habib da ta bani. Ganin halin da take ciki da kuma yabawa da ingantacciyar tarbiyyar da take da ita ya sa na yi wa ɗana Habib sha'awarta. Ko ba komai, ta rasa Habib ga kuma wani Habib ya dawo. Wataƙila ko don sunan Habib kaɗai zai iya sa ta rage tunanin marigayi Habib. Ban sani ba ko iyayenta za su amince su ba Habib aurenta. Har Madam Hindu ta rasa aya. Juwairiya tana mata kallon mamaki. Daga bisani ta ce, Momi, karki ce na katse miki hanzari. Sai naga kamar Halisa ba ta dace da Habib ba, saboda mu talakawa ne duk zuri'ar mu ba mai kuɗi. Juwairiya ta ƙarasa magana haɗe da sa da kai ƙasa. Madam Hindu ta yi murmushi ta ce, Juwairiya, ya kamata ki bada kyakkyawar shaida a kaina da zuri'ata. Ba na ɗaya daga cikin masu kuɗin da ke ƙyamar talaka. A wurina mai kuɗi
duk ɗaya ne. Shawara na zo nema a wurinki, ya kamata ki karfafa min gwiwa domin na cimma aikin alkhairin da na yi niyya. Kar ki manta shekaru 5 a baya da suka wuce Habib ya rasa matar shi a wajen haihuwa, a dalilin haka ya kasa ƙara aure. Joriya, ina buƙatar Habib ya yi aure, sai dai duk lokacin da na tuntuɓe shi da mazancin aure sai ya ce na nemo mishi matar aure. Ni kuma na rasa yarinyar da zan nemo masa wacce za ta so shi tsakani da Allah, ba don kuɗin shi ko kyawun sura da Allah ya bashi ba. Sai gashi kwatsam Allah ya kawo min Halisa har gida, kuma ta cika duk wasu sharuɗa da nake son matar Habib ta kasance da su. Joriya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, to shikenan Mummy, sai ki fara sanar da Habib. In ya amince da Halisa a zaɓin ki, daga bisani sai a sanar da iyayenmu, domin su ne kaɗai a halin da Halisa take ciki za su iya tankwara ta amince da zancen aure. Habib ba shi da matsala Joriya, duk abin da nake so shi ma yana son shi. Ba mu taɓa samun saɓani a ra'ayi ba. Halisa ta ɗaga hankalinta, tana buƙatar son ganin Ami. Kar ki hana ta tafiya, ni kuma zan yi amfani da wannan damar na je Yobe na nema wa Habib aurenta. Ba matsala Mummy, duk yadda kika ce haka za a yi. Madam ta yi murmushin farin ciki ta ce, kira min Halisa mu yi sallama. Joriya ta miƙe tsaye tana washe haƙora kamar mai tallan toastbread. Halisa na kwance, Abba na bisa cikinta yana wasan doki. Joriya tana dariya ta ce, wannan ƙaton yaron zaki asa bisa cikinki yana doki, sai ya fasa miki ciki. Halisa ta miƙe zaune ta ce, haba Abba na ba ƙato bane. Joriya ta taɓa baki haɗa da cewa, ki taso ku yi sallama da Mummy za ta wuce. Halisa ta miƙe tsaye suka fice tare. Madam na ganin Halisa ta ƙara faɗaɗa murmushinta ta ce, Halisa, ni zan wuce gida Ami, kafin na zo mu gaisa min da ita. To Mummy za ta ji. Na gode sosai da ɗimbin alkhairin ki a gare ni. Madam ta zo zip handbag ɗinta ta fito da bundle na 100 ta miƙa wa Halisa. Gashi Halisa, ki yi wa su Ami tsaraba. Halisa ta girgiza kai haɗe da cewa, hidima da kika yi da ni Mummy ta yi yawa, ba zan karɓi kuɗin ki ba. Madam ta miƙe tsaye ta miƙa wa Joriya kuɗin. Joriya ta kasa karɓa, kada kai Madam Hindi ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ta ajiye kuɗin bisa hannun kujera ta juya ta fice cikin sanyin jiki. Halisa da Joriya suka mara mata baya. Da sauri Aliwale ya fito ya buɗe wa Madam mota ta shiga. Halisa ta dafa ƙofa ta ce, Mummy, na rasa da wacce kalma zan yi amfani da ita wurin gode miki. Ba ni da abin da zan saka miki da shi. Mummy, sai dai zan ci gaba da yi miki addu'ar fatan alkhairi ke da zuri'arki. Madam ta yi murmushi da ke nuna ta ji daɗin kalaman Halisa. Daga bisani ta ce, ba komai Halisa, ni na ɗauke ki tamkar Hanna. Halisa da Joriya suna tsaye har motar Madam ta fice daga gate ɗin gidan, sannan suka juya zuwa cikin gida. Halisa ta faɗa bisa kujera ta ja wata doguwar ajiyar zuciya. Joriya ta zauna kusa da ita cikin sanyin murya ta ce, Halisa, me yasa kike son komawa Yobe alhali da bakin kika ce sai kin yi 3 weeks zaki koma? Gashi 1 week kawai kika yi kin ce zaki koma. Ko an yi miki wani laifi ne? Ba abin da aka yi min, kawai dai na gaji da garin nan. Shikenan, bara na shirya na raka ki kasuwa gobe sai ki bi morning flight. Murmushi Halisa dai cikin zuciyarta ta ce, hakan shi zai saka Habib Lamido ya gano kwakwalwa da zuciyarsa sun cuce shi da suka haska masa cewa na zo Lagos ne saboda shi. Ta yatsa na fuska ta bayyana ta ce, disgusting. Joriya ta zaro idanu ta ce, lafiya kike wa Halisa? Yes, I'm absolutely fine. Murmushi Joriya ta yi ta miƙe tsaye haɗe da cewa, ki je ki ɗauko mayafinki mu tafi. Ba tare da jiran amsar da Halisa za ta ba ta shige bedroom ɗinta. Yinin ranar sun ƙare shi ne a yawon siye banza ce wofi. Ba su ne suka dawo gida ba sai ana kiran sallar magariba, don haka a gajiye suka shiga cikin gida kai tsaye. Kowannensu ya nufi bedroom ɗinsa.
Halitta ta jefar da mayafinta bisa bed ta ban ɗaki ta yi alwala. Bayan ta gama sallan ta zabga tagumi ta soma tunanin Habeeb Lamido. Zuciyar da cike da mamaki, shi kawai ina bibiyar shi, to me zan tsinta a wurin shi? Mahaukaci kawai marar tunani. Ina bibiyar shi, to me zan tsinta a wurin shi? Mahaukaci kawai marar tunani. Da ƙyar ta samu ta rinjaye zuciyarta ta barta da gabatar da sallar isha. Dawowar Mas'ud ya sa ta fito falo ba rarrashin da ban yi mata akan ta yi zaman kodawar wai ne ta ƙara musu, amma Halisa ta ƙeƙashe ƙasa ta ce ita dai tafiya za ta yi, dole Mas'ud ya ƙyale ta. Washe gari, bari mu dakata a nan sai Allah ya kai mu kuma lokaci na gaba. Bisalam.